kyau da yake kasan duniya mutanen har da kake zato suna da ɗan hankali ko suna da ilimi, idan makantan ta'assubanci ya rufe masu ido sai ka rasa ina iliminsu da hankalinsu ya tafi. Duk hayaniyar da ake yi mutane sun kasa tuna cewa muna fa magana ne akan al'ilm ba al'amal ba. Mutane sun kasa tuna wannan, kuma duk inda muke magana sai mun maimaita. Ina ganin ko a cikin satin nan da na yi karatu ko kuma dai ranar da na yi karatu cikin Ramadan din nan sai da na bambanta na ce magana ilimi ake yi ba magana amal, amma da yake magana ne da almajiran ilimi, shi yasa na gode wasu almajiran ilimi da suka ɗauke wannan tattaunawar daga da'irar zancen Hausa suka mai da shi Larabci. Sun kyauta kwarai da gaske, saboda duk wanda zai iya tattauna matsalar da Larabci to ana sa ran zai dan iya gane inda aka nufa. Domin matsaloli ne da almajiran ilimi ya kamata duk sun san su, amma abin bakin ciki sai ka kwakwasa sai ka ga ashe ko dai ta'assubanci ya rufe ido ko kuma ashe ba a sani ba. To duka waɗannan maganganu ne da mun yi su. In fact shi ita matsalar ma da aka ɗauko aka dawo da ita aka ga kaman wai kariya wal iyazu billah kariya ake baiwa alqur'aniyyu, aka ɗauko ana ƙoƙarin a ɓata al'abdul faƙir, wanda kuma dukkan shi dama ɓatacce ne, sai abin da Allah ya suturta, sai suturan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in Allah ya sutura mu ba wanda zai iya tsiraitarwa. Har a wancan karatu ƙoƙarin da muka yi a karatun shine mu fito da manhajin malaman hadisi saɓanin sauran manahij. Yaya suke wajen bibiyan isnadi da rufe ido akan abin da ke cikin matani, matuƙan suka ga isnadi ya zo masu daidai kawai a ƙarshe za su ce to abin da ke cikin matanin daidai ne. Da kuma yadda wannan manhajin yake za a iya cewa manhaji ne fari wanda ba a taɓa samun abin shi a tarihin ɗan adam wajen binciken bibiyan magana da tabbatar da ingancinsa. Duk fa ƙoƙarin maganar da ake yi kenan lokacin. Amma ba na so in ta maimaita maganar da sai dai in ta reference. Okay, to sai a koma baya don in yanzu ka faɗa don mutum ne ka ce Zaidu a tsaye yake ko ka ce Zaidu a zaune yake, sai ya ce ka ce Zaidu a kwance yake kuma ya ta zagin ka akan ka ce Zaidu a kwance yake. To kana da zaɓin ɗayan abu biyu, ko dai ka nemi ya koma ya ji abin da ka ce ko kuma kai shiru ka sa masa ido, ko ba haka ba? Ta Allah ya taimake mu. Amma waɗannan abubuwan sanannu ne. Yau ɗin nan zan fito karatu har na ɗauko muqaddiman mukhtasar sahih al-Bukhari na babban malami Nasiruddin Al-Albani da as-silsila sahiha mujalladin da hadisi na 2540 yake ciki da maganganun da ya a wajen, sai na ga kai ba wai ko muna so kawai mu ta sa al'umma ai ta, tunda ka gane cewa da'irar mafi yawan masu maganan ba ahalin ilimi bane, to karka sa su je su ta ƙara kutsawa cikin abin da ya fi ƙarfin riskansu ya fi ƙarfin iliminsu su ta ƙara ƙafafunsu ya ta ƙara zamewa, a bar tattauna wasu abubuwa zuwa da'irar almajiran ilimi kaɗai. Don haka babu shakka inkarin hadisai gaba ɗaya a ce ba a yadda da su ba gaba ɗaya, kamar yadda wannan ya kashe 20 muna faɗi, ya danganta wanda ya aikata wannan. Ko dai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa amma ban yadda ba, wannan ridda ne, ko ya ce a'a ban yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, wannan jahilci ne da hauka amma ba fita musulunci ba ne. Ina fatan mun fahimta. Jahilci ne, hauka ne, zai iya zama zindiƙanci, zai iya zama abu da yawa, amma zindiƙanci da yake shi abu ne mai alaƙa da niyyar zuciya da abin da aka aikata, ba za mu shiga wannan ba, amma dai jahilci ne, hauka ne, ɓata ne, amma ba kafirci ba ne, sai in abin to ga kuma zai karatu tafiyin subuti zai ƙara dawo, sai in abin tafiyin subuti. To, amma ba zan ƙara bayani, zan yi shiru a nan. Allah ya taimake mu.
da ka da alaƙa da ma farratna fil kitabi min shay'in ba yana nufin cewa babu hadisi ba. Ai rashin ma tunani ne dan adam yayi tunanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai rayu da sahabbansa shekara 23 da sahabbai dubbai. Ai abin da aka ruwaito ma in ba dan fahas da garbala na malaman hadisi ba, ai kila ma da an ruwaito linke-linken abin da aka ruwaito su ɗaruruwa ko su dubbai, saboda dukkan ahwal ɗinsa fa ake ruwaitowa sallallahu alaihi wa sallam. Har a cikin gida ba a bari ba sai da aka ruwaito ciki da waje, ba ma suka takaito a adadin abin da aka ruwaito mana. Ai ya nuna cewa ma wato malamai sun yi ta karbala. To amma da yawa saboda rigingimu na siyasa, waɗanda suke bin makarantar shi'a ba za su yadda da hadisan waɗanda suke bin mazhaban sunna ba, wata suke wanda suke mazhaban shi'a ba za su yadda da hadisan wanda suke mazhaban sunna ba, saboda ba su yadda da yawa daga malaman da har zuwa kuma sahabban na waɗanda ahlus sunna suka yarda da su ba. To wannan zai sa su inkari a cikin hadisansu, amma baya nufin wato faɗin wannan kadai yana nufin kafirci, sai in ya haɗu da wasu abubuwa kamar yadda nace, idan ya zama kamar inkaru ma'lumin min ad-din bi darura ne ko makamancin wannan. Allah ubangiji ya kare mu. Allah ya ba lokaci bayan sallah mu tattauna wannan matsalan da dan faɗi da dan faɗaɗawa. Insha Allah ana bi na bashin ta, dan yanzu kai kar mu jama'a ne kuma su ta azumin su. Bai dace ba. Ya kamata ka zama dalilin da mutane za su ƙara kusantan Allah ne, ba dalilin da mutane za su ta zage-zage suna cutar da ibadansu na azumi. Watan azumi bai kamata ya zama dama na shakar ba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man aka yi maka ma ka ce to kai kana azumi. Allah ya ce mu ma farratna fil kitabi